kowane lungu mu tabbata cewa in ya ba mu zabe mu to in ba ba mu ba tukuna safe. Ina ga muku a yanzu nan ma akwai mataye mu da suna na can kwanga su ma za su yi rally yau mu tabbata cewa addu'a mu yana na tare gaba kenan. Mata ya karu za su yi rally yau Allah mu yana na tare. Saboda haka abin da za mu yi a nan Ubangiji Allah ya taimake mu. Kuma za mu tabbata san ba mu. Yau ba za mu je gida yau ba. In an ba mu to magana ya kare. In ba ba mu ba magana bai kare ba. Mu mata muna nan. Saboda haka hawaye na gomraye shirma. Hawaye na gomraye. Hawaye na gomraye. Hawaye na iyayenmu. Tsofaffinmu muna sha wahala amma Ubangiji Allah zai ji kuka mu saboda marayu, gomraye, gajeyu, talakawa na kasa nan Ubangiji Allah zai ji kuka mu. Mun tabbata za ku ba mu kayan mu. In ba ba mu kayan mu ba har an office za mu shiga. Za mu je government house, za mu je gidan fada sarki, za mu tabbata musu cewa kasa nan namu ne ba za mu je kwata ina ba. Ba za mu fita kwata ina ba. Mun muna so ba fita da shaya ba to tukuna safe so ba mu kayan mu so babu na muna so mu ga mu fitana wanda yaro idan nono ne ya bashi ya sha to zai gani nono ne ya bashi ya sha. Hello Allah na gomraye yana na muna tabbatar ma Ishaya that we need our election. Ina tabbatar ma Ishaya cewa he should revise back and give us our election because we the widows of Nasarawa State, we cannot leave this thing to go like that. Enough is enough. This is not the only time that they are doing this thing to us. Even last election 2019, that was what happened. And today it's still happening. So we are not going to continue with this protest. We are not going to leave this protest. We are going to continue with the protest till the end, until they give us this election back to us. So now we are telling Ishaya to make sure he should go back and look and do what he's supposed to do. Give us the right thing, not the wrong thing. So what he's saying is the wrong thing. So we are not telling him to give us the right thing. So we, the widows of Nasarawa State, we are praying to our Almighty God. Allah mu ba Allah me matace ba, Allah mu me rai ne is listening to us. So Allah mu zai ji mu, Allah mu zai amsa addu'a mu. Ya koma baya a cikin suna Yesu nake magana. Ya koma baya ya reverse. Nagode.